babu fa mai sauraro wata sabuwa. Bisa Dauda Kahutu Rarara ya ƙara shiga cikin wannan lamari na Tijjani Gandu. Da wannan zazzafan aziyan ya faɗa mai a wannan rana ta ranar Asabar karfe 7 na dare. Har ya sanarwa da shugaban ƙasar nan namu mai suna Bola Ahmed Tinubu. Dr. Bola Ahmed Tinubu ya dafa wannan tsohon mawaƙi na kwankwasiya watakan Dauda Kahutu Rarara ya shiga cikin wannan zazzafan labari. Wannan cikakkiyar labari da yake zuwa ma a cikin wannan sabuwar tasha mai albarka mai suna Arewa Hausa Top TV. Muna fatan ka da an han wannan lokacin ka saba shigowa cikin wannan sabuwar tasha mai albarka. Da muna fatan ka da ka daure ka danna mana subscribing kana sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Domin shi ne za ka rinka samun shirye-shiryen mu da zaran mun dora. To mai sauraro bari ku ji ta bakin Dr. Bola Ahmed Tinubu da ya fito ya tofa albarkacin bakinsa game da wannan tsohon mawaƙi na kwankwasiya Dr. Bola Ahmed Tinubu ya fito ya maganganu a kansa. Tijjani Gandu kenan wanda kowa sani da shi ne mawaƙin kwankwasiya watakan wannan tsohuwar siyasa ta Rabi'u Musa Kwankwaso. To mai sauraro bari ku ji ta bakin wannan shugaban ƙasa namu Najeriya kenan watakan Bola Ahmed Tinubu. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma wallahi tunda nake ban taba sanin yan Najeriya haka muke ba, musamman mu yan arewa sai wani. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma wallahi tunda nake ban taba sanin yan Najeriya haka muke ba, musamman mu yan arewa sai wani. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma wallahi tunda nake ban taba sanin yan Najeriya haka muke ba, musamman mu yan arewa sai wani. To kaji mai sauraro kaji ta bakin da Bola Ahmed Tinubu da ya fito ya maganganu game da mu yan arewa kenan gabaki daya. Amma mai sauraro zaka ji wannan cikakken rahoto da yake zuwa ma na wannan Dr. Bola Ahmed Tinubu da ya shiga cikin wannan magana ta Tijjani Gandu kenan da ya dauke mai wannan duk wani aiki da za a yi na wannan asibitin da Allah ya faɗa wa Tijjani Gandu. Wannan tsotsayi da ya riga ya zo mai na ranar Asabar karfe 7 dare kenan. To mai sauraro bari ku ji ta bakin Tijjani Gandu da ya fito ya ba wannan shugaban ƙasa namu mai suna Bola Ahmed Tinubu. Amma mai sauraro muna ƙara tunatar da kai idan har ka shigo cikin wannan sabuwar tasha mai suna Arewa Hausa Top TV da muna fatan ka daura mana subscribing domin shine za ka dinga samun shirye-shiryen mu da za mu dora. To mai sauraro sai ka ji ma labari na gaba.